Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon bidiyon namu. In Allah ya yarda a bidiyonmu na yau za mu yi muku bayani game da yadda mutum zai tallata kayansa a cikin WhatsApp. Wato idan kana da kaya da kake siyarwa, kana da haja da kake siyarwa, to wannan hanya ce mai sauƙi da mutum zai tallata kayansa cikin sauƙi ba tare da ya takura wa wasu ba. Sabida kun san da yawa wasu sai dai su rinƙa turo hoto a group, su rinƙa turo hoton kayansu da yawa suna takura wa wasu. Za ka ga wani group ɗin ma suna cewa ba sa son ana turo kayan abin tallace-tallace. To insha Allahu a wannan hanyar mutum zai samu damar da zai turo kayansa cikin sauƙi zuwa kowane group ba ma na WhatsApp ba. Ko ina da ko ina za ka iya tura kayanka ba tare da ka sha wahala ba. So da fari dai wannan hanya ba a kowane WhatsApp ake yi ba gaskiya, sai wannan WhatsApp business ɗin nan. Kamar yadda kuka sani akwai normal WhatsApp sannan kuma akwai WhatsApp business. To a WhatsApp business ake irin wannan tallata kayan. Da farko dai gashi nan kamar da kuke gani ga WhatsApp ɗina nan na buɗe. Gashi nan wannan WhatsApp business ne, in kuka kula a sama gashi nan. Kun gan shi gashi nan WhatsApp business ne. To da fari yanda mutum zai yi, ga wani ɗigo-ɗigo nan guda uku wajen settings kenan a nan sama. Gashi nan. To wannan ɗigo-ɗigon guda uku nan mutum zai shiga. Yauwa da ka shiga gashi nan inda aka rubuta business tools na farko kenan, sai mutum ya ƙara shiga wajen. Yauwa. So in ya buɗe ma kamar haka, ga wani guri nan da aka rubuta catalog ɗin nan, wato na biyu kenan. To nan mutum zai ƙara taɓawa, wannan kenan. Gashi nan an rubuta catalog. To sai mutum ya shiga wajen nan. Kamar yadda kuke gani gashi nan na shigo. So nan wajen shine inda mutum zai yi adin ɗin kayansa na siyarwa. A nan ƙasa ga wata plus nan da kuke gani. So ga wannan dandanai adin wannan YouTube channel ɗin nan. To zan iya goge shi na sa wani idan zan ƙara wasu abubuwan. A misali akwai kayayyaki da nake siyarwa. Wannan plus ɗin nan ta ƙasa kawai nan mutum zai shiga. Gashi nan zan taɓa ta. Kun gani? So zai kawo ni wannan gurin, wato wajen sa items ɗin nan. Ga price nan, ga inda aka rubuta more nan. To a misali ina da hoton kayayyakina da nake siyarwa suna kan wayana. To ga wani guri nan da aka rubuta add image nan kenan, to nan mutum zai taɓa. Kamar yadda kuke gani gashi nan na taɓa, ya nuna min gurin in kyamara zan shiga na ɗau abin hotonsa instant. In kuma ina da hotonsa akan waya kawai sai na taɓa nan gallery ɗin nan. Yauwa. Kamar yadda kuke gani ga abubuwa nan da nake siyarwa. Ga kayayyaki na, a misali ina sai da kayayyakin accessories na phones. To a misali ga wani earpiece nan, wannan na farkon na taɓa shi. To kun ga a misali wannan abin, a misali ina siyar da shi 300. Gashi nan to sai na rubuta item names, a misali na sa iQuiसन. Gashi nan a misali na sa iQuiसन earpiece. Sai ka sa kuɗinsa. Gashi nan a misali zan sa kuɗinsa haka 300. Sai description. Idan akwai wani bayani da zan ɗan yi a kansa, kawai sai na ɗan yi rubutu haka shi ma a kai. A misali na sa earpiece white. To gashi nan a ƙasa idan yana da wani link, idan ina da wani link haka na website ɗin da mutum zai shiga ya ƙara ganin bayani sosai a kansa shikenan. Idan kuma babu shikenan, ga wani guri nan da aka rubuta item code. Idan kana so za ka sassawa a kayan naka code ya zama sabida ka samu sauƙin, ko da mutum ya nuna wanda yake so ka samu sauƙin gano shi. A misali wannan iQuiसन ne, sai na sa, a misali bari na ba shi aiki. Sorry. Gashi nan a misali zan ba shi code ɗinsa ya zama aiki.
to kawai sai mutum ya taɓa wannan inda aka rubuta save ɗin nan a sama, ga wani guri nan da aka rubuta save, kawai sai ka taɓa shi. Ga shi nan yana yin saving. Yau kun gani ga shi nan ya yi saving. To idan ina da wani abun ma shi ma haka zan shiga na ƙara adin ɗinsa. A misali bari na ƙara taɓa plus ɗin nan na ƙara adin ɗin wani abun ku gani. Ga shi nan na taɓa plus ɗin nan, na taɓa image, na ƙara shiga gurin kayan nawa. A misali ga wata USB cable nan 2A faster charger. Misali na taɓa ta nan, sai na sa sunanta a nan. A misali ita ma wannan ina siyar da ita 300, sai na sa price ɗinta a nan ita ma. Ita ma zan iya sa mata code. A misali bari na sa 2AC. Kawai sai na ƙara taɓa saving. Yau kuna gani ga shi nan ita ma na yi adin ɗinta, kun gani ga su nan suna ta ƙaruwa. To a misali bari na ƙara adin ɗin wani abun mu gani. A misali ga Aljazeera charger nan ita ma ina da ita a cikin kayana, sai na sa sunanta ita ma. Ga shi nan ita ma na sa mata code ɗinta, kawai sai na yi saving. Yauwa, to ko kaya nawa ne da kai, duk za ka shiga wannan plus ɗin nan duk kai adin ɗinsu ka sassa su. So in ka gaggama sa kayan naka, abin da za ka yi na gaba shine a nan sama ga wani guri nan, gurin da nan gurin kenan. Kun gan shi wannan ɗan abu? To shi mutum zai taɓa. In ka taɓa shi, ga shi nan za ku ga link. Kun gani ga wani link nan ya bani. To wannan link ɗin shi ne na gaba ɗaya kayana da nake sayarwa waɗanda na yi adin a nan. So za ka iya kwafan link ɗin, kuma za ka iya tura shi duk inda kake so. To a misali ga shi kun gan shi na kwafa. To wannan link ɗin shi ne na kayana, duk inda nake so na je na tura shi. Duk inda nake so na je na tura shi, duk wanda ya shiga zai ga kayana, kuma zai iya zaɓar wanda yake so. A misali bari ku ga na je na yi back na tura shi, na tura wani a misali. Kamar yadda kuke gani ga shi nan bari na tura wannan lambar ta S-Man ɗin nan, bari ku gani. Kun gani ga link ɗin nan da na kwafo, kun gan shi? To a misali kun ga shi nan na tura shi. So wannan link ɗin za ka iya tura shi kowanne group da kake so ka tura, za ka iya tura shi. To bari ku ga in je na WhatsApp ɗin nan, kun gani wannan S-Man ɗin da na tura shi, bari na je na buɗe ku ga yadda abin zai kasance. Yauwa, kuna gani, kun gani ga shi nan message ɗin nan da na turo. So wannan link ɗin da ka tura kowanne group in ka tura shi, duk wanda ya shiga ba sai ka tura musu kaya da yawa ba. Wani za ku ga sai dai ya sa kaya a status ɗinsa, ko kuma a DP, ko kuma a group ya ta tura kaya. Wani za ku ga mutane ba sa so, saboda wasu ana takura musu, ana turo musu hotuna da yawa. To idan ka tura wannan link ɗin guda ɗaya, duk wanda yake so in dai ya bi link ɗin yana shiga, misali kuna gani zai yi linkin ɗinsa direct zuwa kan WhatsApp ɗinka. Kun gani ga shi nan zai ga abubuwan da nake sayarwa.
So duk abin da yawa mutum idan mutum yana so duk wanda ya taɓa yana taɓawa kun ga kamar wannan da na taɓa gashi nan zai ga kuɗinta gashi nan Al Jazeera caza 1000 ga code ɗinta nan. To idan mutum yana so kawai da ya taɓa wannan message ɗin nan to direct da ya yi taɓa message ya ce mu a misali ina son wannan yana tura ma kun gani yana tura ma da ka koma can WhatsApp ɗin naka da ka koma wancan kun gani za ku gani ya duba da ka taɓa kawai za ka ga me yake so kun gani gashi nan yana son Al Jazeera gashi nan wannan yake so to kawai sai ku ci gaba da magana da shi ka ba shi number account ɗinka ya turo ma kai kuma ka tura mai da kaya. So wannan hanya ce mai sauƙi da mutum zai tallata kayansa ta WhatsApp ba tare da ya sha wahala ba kuma mutum zai samu kuɗi sosai ta wannan hanyar sabida hanya ce mai kyau da WhatsApp suka ƙirƙiro ta na yadda masu kaya za su ringa tallata kayansu. Kowane irin kaya ne da kai za ka iya shiga ka tallata shi ta wannan hanyar cikin sauƙi. So a nan za mu dakata da wannan bidiyon sai kuma Allah ya sake haɗa mu. Kar dai ku manta a daure a yi mana subscribing kuma a yi mana liking sannan idan bidiyon nan ya burge ka ka yi liking sannan kuma ka yi sharing ɗinsa ga wasu sabida wasu su ma su gani su amfana da wannan hanyar da mutum zai tallata kayansa ta cikin WhatsApp cikin sauƙi musamman sabida kun ga yanzu akwai business da yawa da mutane suke yi musamman na shaddodi mutane suna business ɗin shaddodi da kayan kicin da kayan abubuwa dai da yawa to duk wani abu da kake siyarwa ko menene ko da ba product ba ne ko da services ne duk za ka iya shiga kai adin ɗin yadda abubuwanka yake direct idan mutum yana so kawai za ku yi magana da shi ta WhatsApp cikin sauƙi ba tare da ka takura wasu kana ta tura hotuna da yawa ba. To a nan za mu dakata sai kuma Allah ya sake haɗa mu. Bissalam.